sai Ibrahim zan zuke haka zuwa ba. Malam a shekaru 70 da suka gabata ya kasance shi ma an haife shi ne a irin wannan rana ta 15 ga watan Sha'aban. Sauran bukukuwa ne guda biyu. Biki na farko mun gabatar. Biki na biyu shine murna da samun jagora wanda Allah ta'ala ya haska mawa a cikin wannan zamani namu na rudani, a wannan zamani da mutane suka kidime, a wannan zamani da mutane suka shiga imuwa suna neman mafita. Shi kuma sai Allah ta'ala ya tashe shi ya ba shi sanin mafitan da abin da ya kamata a yi da inda ya kamata a dosa da abin da ya kamata a yi. Wannan da imani ya gama tajadidi, gaskiya magana kai sai jiran lokaci. Domin ma'anar tajadidi ko ka ce mace revolution, juyin juya hali canza tunanin mutane da kwakwalwarsu daga abu kaza zuwa abu kaza. Yanzu ba wannan za a yi ba, wannan ne daidai, wannan ba daidai ba, wannan ne daidai. An gama revolution, an gama tajididi. Tun da aka ce ɗagoto ake bi, yanzu kuma ana so a koma zuwa ga musulunci da dalili ya ga hali. Inda za ka san haka shi ne abubuwan da suke faruwa. Da ba tajididin ba ne, da ba revolution din ba ne, da mahukuntan duniya hankali su da tashi. Malamai nawa ke kasar nan, gangaren nawa ke kasar nan, shekwanni nawa ke kasar nan, wa kaga an tasar mawa? Me yasa? Malami nawa ke wa'azi, malami nawa ke magana, malamai nawa ne suke da program din komawa addinin musulunci, a koma addini ke mulki da mutane da gudanar da rayuwarsu. Malamai nawa ke irin wannan program din? Ka ce ko daya? Ka gaya mun malami kwaya ɗaya wanda program ɗin shi ne a koma alƙur'ani ne ya zama shi ke jagorantar mutane. Akwai? Babu. Tare da girmama malamai, tare da girmama su, tare da mutunta su, tare da yaba da aikin da suke. Amma ba malami ɗaya mai program ɗin a koma zuwa ga littafin Allah. Ba shi. In akwai shi mu ji shi. Ko a nuna mana aikinsa, ko a nuna mana abin da yake yi don alkur'ani ya dawo ya hukunci. Akwai? Babu. Saboda ga malam shi kadai ne mujaddadi kuma revolutionary. Jiwon jihari an gama, tajadidi an gama. Abinda ake jira lokaci, ina da kawunsa duk da muna. Me ya sanya bin Salman zai ba da umarni cewa a afka ma mana a 2015 a afka ma mana a yi kisan kiyashi a Zaria? Bin Salman ya faɗa yana na cikin intanet da ke ka bincika rediyo bai bane da sauran kafafen kenan. Bin Salman shi ke umarnin kansa ne, wakilin wane ne? Wakilin Amerika da Isra'ila. Ko shekaran jiya da ake program a wannan nisar Sha'aban sun so su harkar da wani abu kama da yawa. Sun tara ɗaukar motoci da sojoji da komai sun take da mawai da kai kisa kawai za su fara. Tambaya me yasa? Mala yana harbi da bindiga ne? Yana kokarin juyin mulki ne? Yana tsomogalin ne? Yana sai da koken ne? Yana buga kudin abinda suke ce makaramin kudi na kasan waje? Me yake yi? Abin Allah abin annabi. To shi ne ma'ana. Saboda haka malam wannan lokaci ne da ya waje ba mu ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da wannan baiwa da Allah ya yi mana, wadda da musulmi da wanda ba musulmi ba suke bukatar irin ta irin wannan yanayi. Alhamdulillah ya ga malam
cikin hikimar da Allah ya bashi, cikin baiwa da Allah ya bashi, irin yadda yake kokarin ya haɗa kan al'umma baki ɗaya bai ɗaya, da musulminta da wanda ba musulminta ba, da mazhaba kaza da waye da sauransu, ya zama ana da fahimtar juna da haɗin kai a al'ummaci, da kuma kishin ƙasan. In ma magana kishin ƙasa ne, malami ɗan kishin ƙasa na hakika kuma ya sadaukar. A gaya mani malamin da ya sadaukar da 'ya'yansa saboda al'umma. Akwai ya sadaukar da kansa, ya sadaukar da matarsa, ya sadaukar da 'ya'yansa, ya sadaukar da almajiransa, ya sadaukar da makarantarsa, ya sadaukar da rayuwarsa saboda al'umma ta amfana. Bai gushe ba kuma har yanzu aiki kenan, shekara sama da 70. Yana shekaru 74, ya shekara 47 yana wannan gwagwarmaya tun da kuruciya a tsoha. Wannan abin godiya ne ga Allah wanda su muna godiya ga Allah wanda sai muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon kwana, ya masa maganin makiya basharranta. Allah ta'ala wanda sarki ya dafa wa mana, Allah ta'ala ya kasance tare da mana, cikawa malam burinsa. Allah ya yi amfani da mu domin ganin wannan hakikin wannan buri na malam a wannan doron ƙasa. Allah ya mana maganin azzalumai da zaluncinsu. Hakki Muhammadu wa alaihi da zahiri.